Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin labarinmu na yammaci. Ga labaran kamar haka. Dakarun sojojin saman Najeriya sun ragargazi ma'adanar makaman Boko Haram a Borno. Rundunar sojojin Najeriya ta kai wani yanki da mayakan Boko Haram ke amfani da shi hari. Dakarun sun yi wa yankin Farisu da ke dajin Sambisa a jihar Borno ruwan wuta ta sama. Jaridar The Nation ta gano hakan. Wannan hari da dakarun suka kai ya tarwatsa wurin ajiyar makaman 'yan Boko Haram a dajin. An yi nasarar hallaka wasu daga cikin 'yan ta'addan kamar yadda jaridar The Nation ta wallafa. Kamar yadda takardar ta fito daga shugaban fannin yawan labaran hukumar tsaron Major Janar John ya ce sun kai harin ne bayan samun bayanan sirri da suka samu daga 'yan ta'addan. Kamar yadda takardar ta bayyana, a cikin ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya da tsaro a yankin arewa maso gabas ɗin ƙasar nan, rundunar sojojin Najeriya ta ragargazi wasu 'yan ta'adda kuma da makamansu. Lamarin ya faruwa ne a yankin Farisu da ke dajin Sambisa a jihar Borno. 'Yan ta'addan da yawansu sun rasa rayukansu a harin na ranar 30 ga watan Afrilu shekara ta 2020, kamar yadda aka kai harin ne bayan samun bayanan sirri daga majiyar mai ƙarfi ta harkokin 'yan ta'addan yankin. Kamar yadda aka hango ta jirgin sama na yakin, an ga yankin 'yan ta'addan da suke kwana da kuma wuraren ajiyar makamansu. Rundunar sojojin Najeriya ta ce a ci gaba da ƙoƙarin ganin mayakan ƙasar nan har sai zaman lafiya ya tabbata a ƙasar. A wani labari na daban, hukumar kula da cuta da yaduwar da ke gwajin corona a cibiyar a jihar Kano ya kammala. Hukumar na sanar da hakan ne ta shafinta na Twitter a ranar Alhamis. Hukumar ta ce gwajin na Jami'ar Bayero da ke Kano, ɗakin gwajin na 18 ya kammala a Jami'ar Bayero da ke Kano. Mun gode da sauraron. Mun gode.